danna ƙararra ta yi zama dinga sanar da kai duk lokacin da sababbin shirye-shiryenmu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بركة مدكسا شواء وانا اللوكتي wani abun mamaki, abun ban takaici, abun al'ajabi wanda kullum yake faruwa a wannan yanki namu na Hausa, ƙasar Najeriya, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo mana wani irin imtihani da mummunan jarrabawa ta yadda ya jarrabe mu da samun wasu mutane wanda babban abin takaicin, abun bakin cikin shine waɗannan mutane suna da'awan su musulmai ne, suna ƙoƙarin jingina kansu da musulunci, ta yanda kullun jingina kansu da musuluncin nan ba abin da yake yi wa musulmi banda cutar da musulmi da yi wa musulmai barna, ta yanda suke nuna suna da alaƙa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a baki, amma dukkan wani abu na cutarwa za su yi ta dangantawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, baƙaƙen maganganu za su yi ta dangantawa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Abun mamaki kuma yadda suka ce ba su bukatan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su bukatan gudumawar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kuma suna danganta kansu, suka rasa kuma da me za su danganta kansu gurin cutarwansu ga annabi, sai kuma suke danganta kansu da sunnar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. A tunaninmu da mutum ya isa yana jin cewa manzan Allah bai isa wani abu a gurinsa ba, kana ganin manzo Allah bai da kimar da zaka nemi taimakonsa, to in ka yi zuciya ka daina danganta kanka da sunnar samana, ka nemi ko sunnar babanka ko sunnan Ibn Taymiyyah ko sunnan wani, sai ka jingina kanka da sunnansa. Amma ka zo da rashin kunya da kifaɗi da ganin kai kafi wani, kana nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai kai ba, kana nuna sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bai isa ba, amma kuma in ka tashi zaka yi nuna zaka yi wa kanka ado, sai ka yi masa ka ce kai kana bin sunna, kuma sunnarwa ba ta babanka ba ta mamanka ba ta annabi, ai ka faɗi. In zaka ba annabi sallallahu alaihi wasallam, ka ba annabi kulliyarsa tare da ɗaukaka shi da girmama shi da jinjina lamarinsa sallallahu alaihi wasallam. Wani abin da muke gaya wa mutane, wannan duk bari mutane ku ga halin da ƙasar nan take ciki. Wallahi tallahi billahi, wannan halin da ƙasar nan take ciki na tsadar rayuwa, na matsatsi da abubuwa da ake shiga damuwa a ciki, wa billahi alladhi la ilaha illa huwa, in za a samu wahabiya suna ci gaba da gaya wa manzo Allah irin wannan maganan, wannan kaɗan muka gani. Domin alƙur'ani ya yi sharaɗi, Allah kuma baya ƙarya. Allah ne ya faɗa cikin alƙur'ani, ya ce mi wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah tabaraka wa ta'ala, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum, min ashaddi anwa'in nafi, wannan ga wanda ya san larabci, min ashaddi anwa'in nafi, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum, Allah baya azabtar da mutane wa anta fihim, manzo Allah yana cikin su, wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa hum yastaghfirun, Allah baya azabtar da mutane matukar suna istighfari. Abu biyun nan a gaya mana wanda wahabiya ba su yi fada da shi ba, manzo Allah ne ba su yi fada da shi ba. Wa ma kana Allahu li yu'azzibahum wa anta fihim, cikin su kullun za su fito, ba ma bukatan taimakon sa, bai da abin da zai iya yi, shi ma bai isa yi wa kansa ba, ba zai iya amfanar da kai ba, ba zai iya cutar da kai ba. Kaga sun kore manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙiƙatan a cikin mu, an cire annabi a zakatan mutane, an koya wa mutane kiyayyen annabi. Wa ma kana Allahu liyazibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum yastaghfirun. Allah baya azabtar da mutane matakar suna yin istighfari.
wahabiya ba su yi fada da istighfari ba? A gurinsu babu dan bidiya sai mai yin istighfari. In kana son ka ga sun ce maka dan bidiya to ka kama yin istighfari. Jama'ar annabi, ya jama'ar annabi, muna nasiha wa mutane, wallahi tallahi in za ku ci gaba da tafiya da irin waɗannan maganganu da wahabiyawa suke gaya wa annabi, da irin wannan baƙaƙen maganganu da suke sakewa a janabin manzo Allah, to ku cire rai daga lokacin da za mu fita daga cikin matsaloli, za mu fita daga cikin kaza. Yanzu ku duba a Katsina aka samu wani da sunan limami ya hau kan mimbari ya je yana gaya wa annabi irin baƙaƙen maganganu da suka saba gaya mai. Aka samu masu kishin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka rikito da shi daga kan mimbarin, aka yi wuru-wuru. Yanzu dai Allah ya taimaka yana hannu da irin wannan fitina. Haka suke gaya wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya bude baki a cikin su ba su da abokin gaba sai annabi, ba su da wanda suka ga za su iya gaya masa magana su jawo abu kawai su gaya mai sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu ku duba ga wani wanda da irin wannan wai ita ce sunnar. Yan uwa ku ji gata ga irin sunnar gashi ko daga wanda za su bi su samu rahamar Allah ta'ala. Wannan shine aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba, annabi dan ka tabbatar da bai mallaka ma kanshi komai ba, yana ji yana gani yunwa take kama shi, yana ji yana gani rashin lafiya take kama shi. A haka ne ko ba haka ba? Annabi yana rashin lafiya, yunwa tana kama shi, talauci yana samunsa. Shi yasa anan yace la amliku lakum darran wala naf'a. Ni ban mallaka gare ku ba tun in gije cuta ko kuma in jawo muku arziki. Duk wannan ba na bane, ba mulki na bane. Sannan yace annabi ya gaya ma duniya, kul yanzu yan uwa saboda Allah ya za a yi mutane su zauna lafiya da irin wannan musiba. Yunwa tana kama shi, ciwo yana kama shi, baya iya mallaka wa kansa abin da zai ci. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu ya Allah. Ya jama'ar annabi, yanzu ka isa ka gaya min wannan magana ba annabi ba fa ni. Yunwa tana kama ni, ba ni mallaka wa kaina abin da zan. Kai in ka kalle ni kawai ka san kayi ƙarya. Wannan yana ba da misali da wai ƙaramin mutum ne iri na gani, ka ce min kawai ba ni mallaka wa kaina abin da zan ci, ba ni da abin da zan ci, yunwa tana kama ni. Kai ka kalli wuyan nan ka san ka ga ba yunwa ko fiskar. Amma wannan bawan Allah ku duba da irin wannan wai tauhidi ake koya musu. Ya jawo ayar da bai fahimci ma'ananta ba, bai fahimci hakikaninta ba, bai san da suwa ake magana ba. Wanda a cikin hadisai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam manzo Allah yana faɗa, man istata'a minkum an yanfa'a akhahu falyaf'al. Wanda yake da ikon ya amfani dan uwansa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace ya aikata. Wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa, matukar bawan ne yana cikin taimakon dan uwansa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace wanda ya mallaki mutane yana da wani mulki a kansu, yastati an yanfa'a aqwaman wa yadurru fihi akharin. Annabi yace wanda ya samu wani mulki ko wani abu daga cikin ku wanda zai iya amfanar da wasu mutane ko ya iya cutar da wasu mutane, to yanzu wanda ya gaya wa annabi haka, ga annabi yana faɗa yana cewa mu ma za mu iya amfanar da wasu, mu ma za mu iya cutar da wasu. Kai kana hadisai cikin Bukhari da Muslim, amma ana iya jawowa wai musulmi ne yake zama yake gaya wa annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai da abin da zai amfanar da kai ko ya cutar da kai, yunwa tana kama shi. Annabi fa wanda bai gane hikimar hadisan da wanda gasu suna cikin Bukhari da hadisai sahihai wanda sun zo cikin littattafan hadisai da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ɗaya daga cikin hadisi Abdullah bin Mas'ud
suka zo suka samu manzo Allah ya kwanta akan taburmar ta yi shati a jikinsa, suka ce rasulullahi mu nemo maka katifa. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mali walid duniya, ni me alaka ta da duniya, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. ya ce ni mutum ne wanda tsakanina da duniya kamar wanda ya kwanta a ƙasar bishiya ce, yana jiran in rana ta kawo ko yamma ta yi tafiyarsa. manzo Allah ya ce ka abiri sabilin, kamar mai shige hanya ne tsakanina da duniya. ka fahimci ba wai duniya ce annabi sallallahu alaihi wasallam ta gagare shi ba wai duniya ce ta gagari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. fa kaifa tad'u ila ad-dunya daruratan man laulahu lam tukhraj ad-dunya min al-adam. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yace inda ya so bada ha'u na makka cikin ta gaba daya, manzo Allah yace in yace a cika masa da zinari, karan kaf sai a cika masa da zinari sallallahu alaihi wasallam. amma ba ita ce damuwansa ba sallallahu alaihi wasallam. kuma dan ka gane annabi da kake cewa kai matsiyacin bawabi la'ananni, da kake maganin cewa annabi yana jin yunwa, manzo Allah gashi cikin hadisin Bukhari da Muslim ai ya gaya mana, yace lastu ka hayatikum, ni ba irin ku bane. da annabi ya ja sahabbansa suna azumi, bai yi sahur ba, bai yi buɗe baki ba, yayi tadarce, bai yi sahur ba, bai yi buɗe baki ba, yace sahabbai kar ku bi ni, kar ku zamanto irina, ni zan iya rayuwa bana cin abinci. manzo Allah ya ce da ba dan an ga sabon wata ba da na gwada muku gajiyawan ku sahabbai, na nuna ku ba irina bane, ni ba irin ku bane, zan iya rayuwa bana cin abinci. daƙiƙi banzan bawabi wawa da ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana cin abinci, yana ci ne dan ya koya maka ka koya kai ya ake cin abinci. in zaka ci me zaka ci, in ka ci me zaka ci, alhamdulillahi. in zaka ci yaya zaka yi, yana koya maka ne. annabi ya zo bukatan abinci ne sallallahu alaihi wa alihi wasallam, zai iya rayuwa ba abinci kwata-kwata sallallahu alaihi wasallam. haka ya gwada a hadisinsa, har ya ce wa sahabbansa su daina koyi da shi gurin rashin cin abinci. misali a azumi manzo Allah ya ce su daina. amma kun ga da yake ba wahabi ya kiyayyasa ga annabi, shi sai yana kallon manzurin, kuma hatsarin shi ne in ka zo ka ce annabi yana cin abinci, na'am annabi yana cin abinci. ka ce annabi yana yunwa, za ta iya samu annabi, na'am. amma daga lokacin da ka faɗa ta manzurin ka walakanta annabi, sunan ka arni. to irin wannan ne fa ya faru a Katsina kwanan nan. aka je wani limamin su ya sauko, ya ce a cikin tahiya in ka zo ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi, ya ce ya za ka ce assalamu alaika ayyuhan nabi, annabi ya riga ya rasu ya kare, duk wanda ya ce assalamu alaika ayyuhan nabi ya zama arni. a cikin tahiyan kuma haka annabi ya koyar, ya ce sai dai ka ce assalamu ala nabi. aka samu wasu suka rikito da shi daga kan mimbari suka bashi kashi, yanzu haka yana hannu. irin wannan musibar da wahabiya suka jefa mutane a ciki. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, malaika Jibril ya zo mai, yace Allah ya turo malaika, yace Allah ya maka ardi annabi. ku gane annabi ba wai talauci ne ya ratsa annabi yanda kuke tunani ba, shi ya ga dama ya zauna a haka, Allah ya bashi zabi. haka malaika Jibril yace Allah ya turo manzo Allah malaika, yace Allah ya baka zabi ka zamanto nabiyyun mursalun, ko ka zamanto wato nabiyyun kuma mursalun kuma malak. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka zamanto nabiyyun malikun, afwan malikun, annabi sallallahu alaihi wasallam, ko ka zamanto annabi bawan Allah mursali, ko kuma ka zamanto annabi amma sarki, ya zama duniya tana tafin hannunka. malaika Jibril ya ce wa manzo Allah tawada, ya ce na san ka da tawadu ya rasulullahi, shi zaka yi kai. manzo Allah ya ce na zabi in zamanto bawan Allah annabin Allah, in tashi a lahira tare da ni da fakiran miskinai sallallahu alaihi wasallam. manzo Allah ya zaba. kar ka ga manzo Allah an ce wai gidansa ba dora abinci ba ka dauka talauci ne sashi, a shi haka ya ga dama sallallahu alaihi wa alihi wasallam. matansa ma kuma alqur'ani haka Allah ya ba su zabi, in za ku zauna da annabi a yanda yake din nan, ya zaba wa kansa wannan rayuwar ku zauna da shi. in kuma duniya kuke so to ku zo in sarraha muku duniyan, in ba ku duniyan, amma in sake ku rabu da ni. ba haka alqur'ani ya ga matan manzo Allah ba. sannan kuma bayan ya sake su, Allah ya ce asa rabbuhu in dallaka kunna ayyubaddilahu azwajan khairun min kunna muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin sayyibatin wa abkara kumsa. ba haka abin yake ba. amma kaga su wahabiya saboda kiyayya su ga annabi daɗi suke ji,
annabi bai da komai yana cikin talauci, in an faɗi haka suna jin daɗi. Annabi yana cikin yunwa, wato har daɗi suke ji a ce yunwa ta kama manzo Allah. Wani irin musiba ne, wani irin musiba ne. Ina ake so a kai mutane da wannan irin koyarwa? A raba mutane ƙarfi da yaji, a raba su da annabi. Kuma wannan in ka yi magana sai ya ce maka ai shine tauhidi. Ka yi magana su ce maka wannan shine tauhidi, a raba mutane tsakaninsu da annabi. Me ya amfanin irin wannan karantarwa? Yanzu me ka koya wa mutane? Yunwa tana kama shi, yana rashin lafiya. Daɗi kake ji yunwa ta kama annabi? Daɗi kake ji annabi yana rashin lafiya? Me kake koya wa mutane? Me kake koya wa mutane yanzu? Me ka kare su da su? Me ka kare su da shi da ka gaya wa annabi haka? Daɗin me ka ji? Magana ce guda ɗaya. Yau dukkan wani, yau ku kaddara da muna cewa an ce muna musu shari makiya annabi, kowa ya san ku makiya annabi ne. Yau ka ɗauki sifika ka zaga cikin gari kana yawo, kana makiya annabi, kana makiya annabi, ba dan dariƙan da zai ji da shi kake yi, ya san baka garo layinsa ba. Amma kana cewa makiya annabi, duk bawa biye sai ya ji a jikinsa ya san shi makiyin annabi ne. Duk bawa biye sai ya ji a jikinsa ya san shi makiyin annabi ne. In kaga an ce annabi ya ji yunwa sallallahu alaihi wasallam, to akwai karatun da ake son ka ɗauka daga jin yunwansa. In kaga ya ci abinci, akwai karatun da kai ake so ka ɗauka daga cin abincinsa. In kaga ya yi bacci, akwai abin da ake so ka koya daga baccinsa. In kaga ya shiga bayan gida, ba shiga bayan gidan bane, akwai abin da kai ake so ka koya daga cikin shiga bayan gidansa sallallahu alaihi wasallam. In kaga ya shiga kasuwa, ba shiga kasuwan bane, magazan hikima ake so a koya maka wani abu, ka kalle shi. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakara Allah kaseera. Tafiyar annabi da motsinsa da cinsa da shansa da baccinsa da zamansa da iyalinsa da komai nashi makaranta ce. Daga sanda kana kallonsa ta cikin bashariyar kawai yana kaza ka faɗi. Makaranta ce, motsinsa ake so ka koya, harakat. Sai yasa abinda sallallahu alaihi wa sallam zaka ga yayi wani abu, to kar ka kalli kaskanci abin, ana so kai ne kaskantacce, to ka kalli abin ta cikin annabi yayi ya gyara abin sai ka koya. Haka ake fahimtar manzon Allah. Meye ne hikiman wannan maganganu da kuka dage kuna ta fito da shi akan annabi? Ba kwa son taimakonsa, ba kwa bukatansa, to labas, ba kwa son taimakonsa, to me na maimaita? Kuma a haka kuke so a samu zaman lafiya? Su mutane mahaukata ne su ji ka hau kan mimbari da sunan malami kana gaya musu ba na son taimakonsa, ba na sarabu da kai? Ta yaya za su yi siyaka? Duk wanda ya je ya jefa kansa a cikin matsala a cikin ku, shi ya jefa kansa. Ku gane har yau wahabiyanci ba ta da muhalli a zukatan Najeriya, zukatan al'umman Najeriya. Har yau al'umman manzo Allah suna jin cewa annabi ne a zuciyarsu, manzo Allah suke so. Ba kuma wani ba wahabi ya di yawan gemunsa duk dangala wandansa da zai zo ya raba su da annabi. Kana son zaman lafiya, to ka daina taba wa mutane annabi. In kun hau kan mimbarorinku, ku iya bakinku akan annabi. In kana son zaman lafiya da kai da iyalanka, amma babu wani garanti yaƙini da za a ce ga wani wanda zai jawo kan mimbari ya taba annabi, mutane su sa ido su kyale shi. Baka da wannan garantin. Duk wanda ya je jefa kansa matsala shi ya jiyo. An je an yi wani a Sokoto, ya je ya yi wa manzo Allah rashin mutunci, an samu mutane kishinsu ga annabi sun hukunta shi. So wasu kuma sun zo, the same mutanen da suka yi ta ihu akan Deborah ta zagi annabi, su kuma ne aka samu wani ya zagi annabi a cikinsu, kuma suka zo suke, bayan an yi mai irin hukuncin da aka yi wa Deborah, kuma suka ɗauko kaya suna kaiwa cewa wannan ai ya zagi annabi, mu bari mu taimaka wa iyalansa. To ya haka ya al'amura za su tafi a haka. Duk fitinan nan kuma yanzu abin mamaki, kai ka duba ba wahabi da rashin tsoron Allah da rashin imani irin na ba wahabi. Duka wani mai ciyawa a haɓa fari, wani mai guntun ciyawansa a nan, wani mai dangalallen wando, duk sun haɗu suna maganar cewa ai gwamnatin Bauchi ta sake Dr. Jaki yayi kaza, an kai shi gidan prison, an yi kaza. To ku ji da kyau, wallahi tallahi summa billahi, idan kuka matsa kuka ce Dr. Jaki kuka tafi akan cewa bai laifi ba, wallahi tallahi ɗayan abu biyu sai ya faru a ƙasar nan. Ku ji da kyau, wallahi tallahi sai an sake Abdul Jabbar, sai an sake Aminu Sharif, sai an sake duk wanda aka kama shi da irin wannan kadiyar. Tunda haka kuke so, ba zai taɓa yiwuwa ba ku zo ku rufu akan wasu da sunan sun taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Dukanmu da mu da ku mun yi, an yi an kama Batijjani,
ba wani batijjanin da ya fito ya ce a sake wannan batijjanin da sunan batijjani ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba wanda ya taba faɗa haka, tare da cewa kadiya Aminu Sharif in za a kalle ta da kyau a ji me ya faɗa, bai kamata ko kama shi ayi ba, kwarai da gaske bai kamata ko kama shi ayi ba. Amma tunda ana magana akan manzo Allah muka rufa ido muka ce annabi yana gaba da kowa a kama shi. Abdul Jabbar ya zo ya abin da za a yi, muka yaƙi shi, muka nuna ba mu yadda ba ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, muka kawar da kai daga cewan sufi ne, ba kadire ne, dan Shehu Man Nasiru Kabara ne, aka kama shi aka rufe shi da hannunku, duka da hannunku a ciki. Dan gidan Gumi ya faɗi munanan maganganu da suka fi na Abdul Jabbar, kuka ja baki kuka yi shiru. Jala Jalingo ya faɗi munanan maganganu akan iyayen annabi, kuka ja baki kuka yi shiru. Haifan ya fito ya nuna baya annabi bai da albarka, kuka ja baki kuka yi shiru. Aka samu wanda ya zage Sayyidina Ali a cikin ku, kuka ja baki kuka yi shiru, ba kama ko ɗaya ba. Aka zo aka samu wannan dabban nagarin nan namu yayi baƙaƙen maganganu akan manzo Allah wanda ba guda ɗaya ba, aka samu shi aka kama shi don a hukunta shi. Yanzu kun taso kuna cane na cane, kowane munafiki da dogon gemunsa sai ya leko, ai wannan maganan a sake shi, a sake malam, a sake malam, a sake malam, ba mu gane gidanka. To me yasa ba za ku ce a sake Abdul Jabbar ba? Wannan babu garanti, wallahi tallahi in an tafi a haka za mu ce to kowa a sake shi, a sake shi. In an je lahira Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta kowa. A nan me yi wanda ya iya raddi yayi raddi, wanda yake da bukatan yayi raddi yayi raddi, amma za mu ce duka a sake su. Ba naku bane kadai wanda za su yi laifi ku jawo kowane munafiki ya kan mimbari yana magana, mutum ya zagi annabi. Zagin annabi yaushe zagin annabi ya zama tauhidi? In banda ku wahabiyawa la'anannu ne, la'anannu marasa mutunci, yaushe zagin manzo Allah ya zama tauhidi? Mutum ya zagi annabi sallallahu alaihi wa sallam, ya gaya wa annabi baƙaƙen maganganu irin waɗannan abubuwan, amma ku a wajen ku wannan shine tauhidi, kuna kira a sake shi. To ku sani ba shi kadai ba fa, wallahi tallahi in an sake shi sauran ma sai an sake su. Za mu yi gangami na bala'i, wallahi sai an sake su. Wannan shine magana, ku ji da kyau, ku ji da kyau. In an sake shi wallahi tallahi, sai dai in wani dalili ne yasa aka sake shi ba wannan ba, wannan kuma wani abu da ma. Amma in akan laifin da aka kama shi ne, wallahi summa wallahi kuka ci gaba da kira aka sake shi, ba dukkan wani zamu ce kowa a sake shi, kowa a sake shi, kowa a sake shi je abin da ya ga dama. In ka ga dama ka yi mai raddi da baki, don ba zai yi ku zo ku zauna ku gaya wa annabi irin wannan maganganun, ku dinga zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuna cin mutuncin manzon Allah. Kowane kare da doki a cikin ku yana yabo magana yana gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yanda ya ga dama ba. Kiyayyar ku ga annabi ta yi yawa, kiyayyar ku ga annabi ta yi yawa. Me annabi ya muku wahabiya? Me annabi ya muku? Kowa to ni abin da yake ban mamaki, wai manzo Allah ne shi kadai sallallahu alaihi wasallam wanda za ku gwada zakaran gwajin dafin ku, annabi shi kadai? Ina sauran ba malamai ne, ba kai ko sahabbai babu ne da sai kun fada kan annabi? Wannan irin musiba ne haka. Kowa ya taso annabi, duk wanda ya taso a cikin ku gabansa, wanda yake so ya soka dan ya daukaka, wanda yake so ya murza dan ya daukaka annabi. Me annabi ya muku? Me annabi ya tsare muku? Me annabi ya tsare muku? Kowa burinsa a cikin ku mimbarin ku kawai ya koma gurin mimbarin annabi, bai kai ba. Me manzo Allah ya muku? Me manzo Allah ya muku? Kowa kawai annabi, annabi bai kai ba, annabi bai isa ba, annabi bai kai ba, annabi abba wahabiya. Musuluncin nan fa ba dole bane. Allah tabaraka wa ta'ala cewa la ikraha fid din qad tabayyana ar-rushd min al-ghay. Ba dole addini, ba dole. In ka ga addinin annabi bai maka ba ta yanda dole ya ka girmama annabi, ka fita a musulunci. Man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya zama kafiri. Addinin manzo Allah sai an girmama annabi. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Abidu ma abattum lakum dinukum waliyadin. Kowa ya addinin sa, addinin mu sharadin sa girmama annabi. Girmama annabi, wanda duk ba zai girmama annabi ba ya bar musulunci. Amma abu kawai ku yi ta ɗebowa, annabi bai kai kaza ba, annabi bai da kaza, annabi bai da kaza. Yanzu wannan ɗan iska malam mutum fajiri irin wannan, kana ganin sa kaga yunwa a jikinsa, kaga daƙiƙi yunwa ta dame shi, ya zo yana ga yunwa tana kama wani, tana kama annabi.
murna har daɗi kuke ji wahabiya wai yunwa tana kama annabi, har daɗi kuke ji annabi bai da kaza. Wai ba wahabiya hankalinsa ba zai kwanta ba zai samu nutsuwa ba, he ka ce annabi bai da kaza sannan ba wahabiya hankalinka ya kwanta. Wannan kiyayya ga annabi me haka, me haka? Duk wanda ya laifi ya taba hadaran manzo Allah an kama shi, ko kuma naku sun yi kuna boye su saboda zalunci irin na wahabi, saboda zalunci da bakin hali irin na wahabi. Da haka yan uwa ku sani, magana ta ƙarshe, wallahi Allah tabaraka wa ta'ala bai canza ba zai canza ba kan ganin girman manzo Allah. Abinda Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa ya ce, wa ma kana Allah liyu'azzibahum wa anta fihim. Allah baya walakanta mutane yayi musu azaba matukar manzon Allah yana cikin su. Wallahi in ka sake aka raba ka da annabi, wallahi tallahi step din da zai hana ka shiga jahannama mutuwa ne. Allah baya karban sallan makiyin annabi, Allah baya karban tauhidin makiyin annabi, Allah baya karban zakkan makiyin annabi, Allah baya karban hajjin makiyin manzo Allah, Allah baya karban biyayya na iyaye ko wani sadaka sarfan wala adlan in dai kana kin annabi, Allah baya karba. Ta'arifi gwari in kai ba wahabiye ne, duk waɗannan abubuwan Allah ya rushe maka baya karba, Allah ya rushe maka baya karba. Yawa don haka ya kamata ku yi hankali, mu muna gaya wa mutane su yi hankali. Kidnappers ba iya daji ake samun su ba, akwai kidnappers na imani waɗanda suke kan mimbari. Duk wanda ya sake aka raba shi da annabi an raba shi da Allah, duk wanda ya sake aka raba shi da annabi an raba shi da aljanna, duk wanda ya sake aka raba shi da annabi an raba shi da alkhairin duniya da lahira. Allah ba zai dube ka ba ko misƙala zarratin, Allah ba zai dube ka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam manzo Allah dai, manzan Allah dai. Wannan shi muke faɗa, shi muke daɗa jaddadawa mutane a riƙe manzan Allah. Wallahi in kana son ka fita daga kunci ka riƙe annabi, wallahi in kuna son ku fita daga kunci ku riƙe annabi, ku riƙe annabi. In suka raba ku da annabi wallahi sun haɗa ku da wahala har abada, ba ku ba Allah, ba ku ba jin daɗi. Duk wanda ya raba ka da annabi wallahi ya gama da kai, ya gama da kai, ya gama da kai. Da haka kafin mutum ya kira zuwa ga tauhidi sunna, auna shi da annabi. In kaga yana kira zuwa wai tauhidi da sunna kaga yana raina annabi, dan damfaran imani ne, kidnapper ne na imani. Ka gudu masa, ka gudu masa, ka gudu masa. Waɗannan mutanen ba su da imani, ba su da imani. Kuma anan muke kira zuwa ga hukuma, in ba ta son a samu ci gaba da ɗauka, wato mutane suna ɗaukan doka a hannu, to ta jawo wahabiya kunne su iya bakin su akan annabi, su iya bakin su akan annabi, su daina zuwa suna yaɓo magana akan annabi, suna yaɓa wa manzo Allah magana. Wahabiya su daina haka. Idan sun daina haka to za a samu zaman lafiya a cikin mutane. Ba su kauna annabi, wahabiya yana annabi ne ba kwa so, ku riƙe a zuciyanku, ku riƙe ƙiyayyar da kuke wa annabi a zuciyanku, ku daina fito da ita fili kuna yaɓa wa masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jin ɗaci, suna jin baƙin ciki saboda taɓa manzan Allah da kuke. Mu masoya manzan Allah ne, kuna cutar da mu da maganganunku, kuna cutar da mu, Allah ya sani, kuna cutar da mu, kuna cutar da mu, kuna cutar da mu. Da haka ƙiyayyar da kuke wa annabi ku riƙe a zuciyanku. Ina annabin ne ba kwa so, ala ba da sa'a. Ku riƙe abin ku, ƙiyayyar ku a zuciyanku, ku bar mu da annabi mun ji mun gani, mun ji mun gani duk halin da muke ciki. Allah ya sani duk abin da zai zo mana, wato duk abin da zai zo mana ba da taimakon manzo Allah ba, wannan abin ba ma san shi. Dama abin ma baya zuwa in ba da taimakon manzo Allah ba. Yanda annabi ya gaya wa sahabbansa lokacin da mutanen Lansaru suka taru bayan yakin Hawazin, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce musu, alam ajidkum dullalan fahadakum Allahu bi, ban same ku batattu ba, Allah ya shiryar da ku da ni. To mu ma ai batattu muke da annabi, Allah ya shiryar da mu. Wa kuntum alatan, ban same ku talakawa ba, fa agnakum Allahu bi, da ni Allah ya azurta ku. Mu talakawa ne, da annabi Allah ya azurta mu. Annabi aka yake gaya wa sahabbansa sallallahu alaihi wasallam. Wa kuntum mutafarriqina fa allafa baina qulubikum bi, kun kasance a rarrabe
da ni Allah ya dinke tsakanin zukatanku, to mu masoya manzo Allah da annabi Allah ya dinke tsakanin zuciyarmu. Yanda ya gaya wa sahabbai da shi aka azurta su, da shi aka dinke tsakanin zuciyarsu suka zamanto ba su rarraba, da shi aka shiryar da su, to mu ma da manzo Allah duka Allah ya mana wannan abin, da annabi Allah ya shiryar da mu, da annabi Allah ya dinke tsakanin zukatanmu ya zama na ba mu rarrabe mu masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, da annabi Allah ya azurta mu. Akan haka za mu rayu, akan haka za mu mutu. Ka so ko ka ƙi, ko ta yi maka daɗi ko ka ta yi maka, ka ce ba haka ba mu ce maka sunanka arni kawai. Wannan ba gudu ba da duk wanda ba ya san annabi sunan shi arni, duk wanda ya ce ba ya san taimakon annabi sunan shi arni kaɗa'an. Yawa, duk wanda ya ce ba ya san taimakon annabi arni, kuma in ka ga bai shiga wuta ba mutuwa ne bai ba. Wannan ita ce magana ta haƙiƙatan, ita ce magana ta ilimi wanda Ƙur'ani ya tabbatar, hadisai suka tabbatar. Allah ya taimake mu, Allah ya ganar da mu dai muna gaya wa 'yan uwa. Yawwa, namu isarwa ne, mun isar. Duk wanda ya sake aka raba shi da annabi, to shikenan kada ya kuka da kowa, ya kuka da kansa, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam komai nashi a bayyane yake. law lam takun fihi ayatun mubayyanatun lakana manzaruhu yumbika bil khabari sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya fi rana bayyana, a raba ka da annabi to shikenan. In wata gemu ya ruɗe ka, dangala wando ya yaudare ka, to shikenan. Gemu ya yaudare ka ko? Gemu ne zai yaudare ka, wani gemu da aka zuba shi. In gemu ne ka tafi Isra'ila mana, ba ga Yahudawa suna yi wa nasu kitso ba, saboda yawan shi har kitso suka yi mai, kuma ba su so annabi ba. To gemu ne zai yaudare ka, dangala wando ne zai yaudare ka. Ka tafi ka kalli yan kwallo nasu a cinye yake, wannan ne zai yaudare ka, wannan ne zai yaudare ka. A raba ka da annabi, ana ka zo ka rike annabi, kana gudun fanfalaki, ana gaya wa annabi irin wannan magana a cikin zumran wahabiya, kai kuma kana bin su. Wanda ya ce ka bashi wukanka, to ka ce nuna min wata wukan wadda ta fi nawa kaifi, wanda in zan yanka da ita. Ka sake aka raba ka da annabi. Allah ya kyauta, Allah ya datar da mu, Allah ya bar mu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa daril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin.